shi so halitta ne wani ya so ka hujja ne rike kai mutunci ne murmushi tukwici ne waye daga zuciya baki ya kai sako ga idaniya ita ba ta sama bako Frera nake miki daga can nake kiran ki Frera amma me kin kike tsaya ki saurare ni kowa yana ji na ungun nan dan Allah dan annabi ne irin tsari ne haka na faɗa miki barin faɗa miki wallahi akan san ki ba abin da bazan iya ko bazan taba daina san ki wai kai dan Allah dan annabi wani irin mayi ne ba sanan in gifta in kuwa sai ka biyo ni dan girman manzon Allah ka fita daga harkata in ba haka ba wallahi sai ka ji shi so halitta ne wani ya so ka hujja ne rike kai mutunci ne murmushi tukwici ne daga zuciya baki ya kai sako to wallahi bari na faɗa miki akan sanki ke sanki yanzu ke ban ma fara ba ko ban taba da sanki ba wallahi ba wani mahaluki na duniya wanda ya hana ni sanki ha ba da wannan abu kina kenan idan kin mare ni kaman zan daina to wallahi sanki ƙara shiga zuciya na yake dan haka kuma ban taba da sanki ba wallahi daga zuciya baki ya kai sako ga idaniya ita ba ta sama bako